Assalamu alaikum. A bidiyon mu na yau za mu muku bidiyo ne akan yadda ake yin KYC na FI, wanda kun san sun dan canza wasu tsare-tsare wanda ba lokaci guda ake KYC ba. So a hankali suke ɗaukan mutane, suke selecting wanda suka ga ya kamata su ce yayi KYC sai su turo mai invitation sai ya KYC. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine platform ɗina na shi FI ɗin, wanda idan na taɓa nan gurin na shiga. So idan mutum yana eligibility, kawai da ya taɓa nan gurin wajen menu ɗin nan, ko kuma ma bai taɓa ba, wani lokacin ma ba sai mutum ya shiga ba, kawai zai ga sun kawo mai inda zai shiga ya yi KYC ɗinsa. So amma yana da kyau a ce mutum ya yi downloading ɗin wannan browser ɗin wacce ake kira FI browser, saboda da ita ake yin amfani a wannan KYC. So kamar yadda kuke gani, bari ku ga da na taɓa nan gurin za su nuna min wato application ɗin nawa, wato invitation ɗin nawa da zan shiga na KYC. So gashi nan. Yawa kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan shine yanda mutum zai shiga yi verification a FI network, wanda in kuka tsaya kuka kula za ku ga abin da suke cewa. The FI KYC app is now available in early access to a selected set of pioneers. You have been selected to apply for identity verification KYC. So kamar yadda kuka sani, mutane da yawa suna ta mining na FI, wanda ko da yaushe mutane karuwa suke. To yanzu verification ɗin, ko in ce KYC da ake yi, suna selecting ɗin mutane. Wani lokacin za ka ga sun ba wa wasu dama su yi, wani lokacin kuma so sai su ba wa wasu again. A hankali suke ɗiban mutane, suke musu verifying. Ya danganta da yadda kake mining da kuma yadda kake da waɗanda suke a ƙarƙashinka. So kun ga sai suka ce number 1, install the FI browser and sign in from the FI browser page. So akwai FI browser da suke da ita wacce mutum zai yi downloading ɗinta. Idan ka yi downloading ɗin wannan FI browser ta ciki za ka shiga. Sai suka ce go to kyc.pl in the FI browser. Submit wannan number 3, submit your KYC application. So zan shiga cikin FI browser ɗin. Tunda na riga na yi installing ɗinta, so na shiga ta FI browser sai na shiga kamar yadda suka faɗa, na shiga wannan kyc.pl ɗin. So a ƙasa ga wani ɗan turanci nan da wanda suka ce due to high demand your KYC slot is guaranteed for next 15 minutes only. You need to start the process within 15 minutes to make advantage of this slot before the slot is given to someone. So kun ga sun ce min nan da 15 minutes na shiga na yi KYC, in ba haka ba za su ba wa wasu dama su je su. So kawai yanzu abin da zan yi, ga wani guri na a ƙasa da aka rubuta open FI browser, kawai sai na taɓa nan gurin, ko in ce sai mutum ya taɓa nan gurin. So kun ga shi wannan account ɗin, kun ga shi nan yana mining, kun ga shi nan akwai 155. So ga shi nan install and sign into browser. Kawai sai na taɓa nan gurin, ga shi ma wannan turancin mutum zai iya tsaya ya karanta. Kawai sai na taɓa nan gurin ƙasa da aka rubuta sign into FI browser. So yanzu ga shi nan zan taɓa nan gurin ƙasan inda aka rubuta sign into FI browser. Ga shi nan na taɓa. So ga shi nan yana searching. Yawwa kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya tafi, zai buɗe min ta cikin browser ɗin, ita ta FI browser ɗin. So ga shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So network ɗin ne sai a hankali, shi isa kuka ga yana ɗan loading, amma ga shi nan FI browser ɗin tana buɗewa. Yawa wannan shine fuska ta FI browser ɗin. Kun ga FI browser nan ta buɗe. So ga abubuwan da suke nan a ciki, akwai chat.py, sannan akwai wallet.py, sannan akwai brainstorm.py, sannan akwai mine.py, sannan akwai blockchain.py, sannan akwai develop.py. So waɗannan duk site ne wanda suke da shi a cikin browser ɗin nasu. So ga na ƙasa nan wanda aka ce KYC.py, to wanda in kuka kula shi ne aka rubuta min a can wannan account ɗin na FI. So kawai sai na taɓa nan gurin inda aka rubuta KYC.py ɗin nan. So gashi nan na taɓa, ya tafi yana loading. Gashi nan yana login, yana ƙoƙarin buɗewa. So gashi nan ya rubuta min ga abin da ya kawo min nan, share information with FI KYC. Sannan aka ce FI KYC is requesting the following data or permission. So ga abubuwan da suka faɗa min nan, wato zan bawa ita browser ɗin dama
ta ɗauko information ɗina na cikin. So wannan ina yi wa waɗanda ba su yi KYC ba ne saboda su ga yadda za su yi KYC ɗin, saboda kamar yadda kuka gani wani lokacin kwatsam idan mutum ya shiga cikin fayil ɗin nasa in bai KYC ba, so za su ba shi dama ya yi KYC. To shi isa nake so na nuna wa waɗanda ba su yi KYC ba su ga yadda za su yi idan aka kawo musu wannan abin aka ce su KYC, to ga yadda za su yi. So ga nan gurin da aka rubuta allow a ƙasa, so kawai sai mutum ya taɓa gurin, gashi nan na taɓa gurin da aka rubuta allow, so gashi nan ya tafi yana login again. Yauwa gashi nan sun rubuta min nice to meet you, kamar yadda kuke gani a ƙasa kuma aka ce welcome to the Pi KYC solution. Sannan here you will validate your identity to ensure the integrity of the Pi network. Sannan gashi nan a ƙasa aka ce enter the country on your personal ID to start. So a nan ƙasa gashi nan zan zaɓi ID ɗin da nake amfani da shi, wato country, region or wannan temporary on your ID. So in na taɓa nan gurin da aka ɗan yi tikin ɗin nan, za ku ga country ne wanda zan zaɓa. So kawai sai na yi searching, na fara rubuta Najeriya za ta fito, kawai sai na selecting ɗin Najeriya gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma type of ID, wani irin ID mutum zai sa, national ID card za ka sa, ko premium slip ne, ko driving license, ko national ID card. So duk kowanne kake so ka sa sai ka taɓa. So yanzu idan ID card zan sa, idan slip zan sa, idan ma national ID card zan sa, to sai na taɓa wanda nake da shi. To yanzu bari na taɓa wannan da aka rubuta national ID card ɗin nan, gashi nan na taɓa national ID card, sai na ƙara yo ƙasa. So ga guri nan da aka rubuta I consent to allow, gashi nan dai mutum zai iya karanta social chain to collect waye da waye. So waɗannan abubuwan kawai sai mutum ya yi tikin ɗinsu. Nan gurin da kuke gani gashi nan na ɗan taɓa shi, gashi nan guri ne da mutum zai yi tikin, kawai sai mutum ya tikin a nan. So in kai tikin ɗin za su ƙara tambayar ka decline ko agree, kawai sai ka taɓa agree. So kun ga yayi tikin. Sai kuma na ƙasa shi ma I am 18 years old or older. So suna so su tabbatar cewar mutum ya wuce shekara 18. So idan ka san ka wuce shekara 18, kawai shi ma sai kai tikin ɗinsa. So a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta let's go, kawai sai mutum ya taɓa shi nan gurin da aka rubuta let's go. So gashi nan na taɓa inda aka rubuta let's go ɗin nan, gashi nan upload your data. So kun ga abin da suka rubuta min, gashi nan what will you need. So estimate time 15 minutes. So suna so a cikin within wannan 5 minutes, a cikin within 5 minutes sai na sa, gashi nan take a photo of your ID, passport, driving license or ID card with your information visible. So gashi nan sai na taɓa nan gurin da aka rubuta next, sai na ƙara karanta me suke nufi. So wannan na bayan da ban nuna muku ba, ban fassara muku ba, cewa suka yi mutum ya sa national ID card ɗinsa ko driving license, ko wanne dai ya zaɓa sai ya sa shi, kuma ya zama is visible, wanda ana ganin information ɗin jiki. Sai kuma fill out a form with detail that match the information on your ID. Sannan kuma in zaka shigar da information ɗinka ka tabbata ka sa wanda yake iri ɗaya da na jikin ID card ɗin naka. Sai kuma suka ce identity confirmation, follow the step on the screen to configure your identity. So sannan sai ka duba screen ɗinka, wato abubuwan da suka rubuta ma suka ce ka yi, shi mutum zai yi. So gashi nan zan ƙara taɓa next, gashi nan na ƙarshe sai suka ce payment, wato payment of 1 Pi is required to KYC for you to KYC. You will be charged once your is transferred to the main net. So kun ga ko wannan zai ƙara tabbatar wa mutane da cewar Pi ana transaction ɗinsa yanzu, tunda kun ga gashi nan su kansu mutum zai iya musu payment da shi Pi ɗin, wanda da za ku ga idan mutum zai yi KYC ko mutum zai yi verification sai an ɗau mai naira 50, wanda ba da Pi ba ne. To kun ga yanzu da Pi ake biya, wanda wannan zai ƙara tabbatarwa da mutane cewar Pi an fara transaction ɗinsa, wato ana hada-hada da shi. So yanzu zan ƙara taɓa nan gurin da aka rubuta next. So gashi nan na taɓa. So sai suka ce take a picture of your ID, sannan in landscape. So kun ga yadda suka tsara shi, a yadda suka kwantar da shi ɗin na aka ɗan zan ɗau hotonsa. Sai kuma a ƙasa suka ce ba haka ba a kwance ba,
ba a gicciye ba, a yadda suka sa shi dinnan a haka zan ɗauka. So kawai yanzu sai in na zama ready kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta I am ready, kawai ina taɓawa sai na shiga sai na ɗau hoton shi national ID card ɗin nawa. So bari na taɓa nan gurin da aka rubuta I am ready. So bayan na taɓa I am ready, gashi nan sun ce min allow file browser to take a picture and the record video. So kawai sai na ƙara taɓa inda aka rubuta allow ɗin nan. So gashi nan make sure ID is horizontal position. So sun ce in tabbatar cewar shi ID ɗin nawa a horizontal yake, wato a kwance yake kamar yadda suka tsara shi, haka suka sa hoton nan. So na tabbata a haka yake. So bayan na tabbata sai na ƙara taɓa nan gurin da aka rubuta add front photo, wato na shiga na sa front ɗin hoton. So gashi nan ya kawo min nan gurin, yanzu zan ɗau hoton shi ID card ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Yawwa, bayan na sa wannan hoton ID card ɗina sun ce na ɗau gaban, na ɗauka. Sai kuma bayan ID card ɗin gashi nan shi ma na ɗauka. So kun ga ban sani ba ko za su yi accepting ɗinsa tunda bai fito sosai ba, bai yi clear sosai ba. So wannan dai bidiyon ina yi ne saboda mutane su gani, ko da bai yi ba zan ƙara ci gaba da yi a shi wannan user ɗin, sai shi ma a yi mai verifying. So ga guri na a ƙasa inda aka rubuta next step, kawai sai mutum ya taɓa shi. So gashi nan zai tafi next step. So za ku ga baya ɗan yin sauri ne. So bayan ya zo next step sai suka ce gashi nan in sa expiring date na shi ID card ɗin, da kuma ID card wannan my ID card does not have expiring date. Idan ba expiring date kawai sai na tikin, idan kuma akwai sai na sa. Sai kuma country of resident shi ma sai na shigar. Sai kuma address line shi ma na shigar, ga address line 2 nan optional, wanda shi wannan na biyun ba sai mutum ya sa ba, optional ne. Sai mutum ya sa city ɗinsa, sai kuma mutum ya sa state ɗinsa, sai mutum ya sa wannan state province ɗinsa. Wato akwai, kun san akwai state province akwai kuma state. So akwai waɗanda a ƙasashen su iya state ne, kamar mu a nan Najeriya za ku ga muna da state da yawa, akwai su Kano, Abuja, Kaduna, Sokoto. Su irin waɗannan su ne state namu. So akwai ƙasashen da kamar irin su China, su kuma za ku ga state ɗinsu suna kiransa province ne, wato state/province. So idan mutum a irin can yake sai mutum ya cike wannan na ƙasa. Sai kuma zip postal code, wanda gashi nan shi kuma mutum shi ma sai ya sa. Bayan mutum ya sa sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta next. To yanzu zan shigar da waɗannan information ɗin, kawai sai na taɓa nan gurin da aka sa next. Gashi nan na shigar da information ɗin nawa kamar yadda kuke gani, na taɓa next. So gashi nan yana tafiya. So kun gani gashi nan good example. Ok, wato hoto kenan zan ɗauka irin na bidiyo ɗin nan. So gashi nan sun rubuta min example, wato ga yadda zan ɗau hoton nan. Kun ga good example, good lighting, whole post visible, wato na samu guri mai haske wanda zan yi capturing na hoto. So yanzu shi ma bari na ɗau hoton, na ɗau hoton kawai sai na ci gaba. Yawa gashi nan hoton ya ɗauka. Kun san irin hoton nan ne na bidiyo wanda yana da ɗan wahala. So shi isa na ɗan sa post ɗinsa. Yawa kun ga abin da suka ce min, hotona da na ɗauka bai fito sosai ba. Dama na gaya muku wannan hoton ba lalle ba, saboda ya ɗan yi dishi-dishi. So bari na ƙara ɗaukan hoton kamar yadda suka faɗa. So zan taɓa nan gurin da aka rubuta I am ready, sai na ƙara ɗaukan hoton nawa. Na hoton wannan kai ID card ɗina shine bai fito sosai ba, kun gani. So bari na ƙara ɗaukan hoton ID card ɗin nawa. So kamar yadda kuke gani na sa komai da komai. Na sa duk wani abu da suke bukata, duk wani information da na yi uploading ɗin ID card ɗina, na sa sauran bayanai na. Sannan kuma na ɗau hoto, sai kuma na taɓa submit, sai suka kawo nan. Wato idan zan yi submitting na application ɗin, gashi nan submit is irreversible. Make sure all the data you provided is valid, as you will not be able to make correction afterward. So sun ce na tabbatar da abin da na sa haka yake, saboda ba damar na ƙara zuwa na gyara. So yanzu idan na tabbatar komai daidai ne sai na taɓa yes data is accurate. Idan kuma akwai gyara sai na taɓa I want to edit. So yanzu kawai ba wani gyara da zan yi, kawai zan taɓa nan gurin da aka rubuta data is accurate, kawai gashi nan na taɓa. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan successful, congratulations, your application has been submitted. So haka ake yi a yi KYC na Fi network na yanzu da ake yi
wanda za ku ga suna ba wa mutum dama idan mutum ya zama eligibility za su yi mai message idan yana shiga cikin app ɗinsa za su ce mai ya kamata, ko in ce za su ce mai gashi nan sun ba shi dama sun yi selecting ɗinsa ya yi KYC. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi. So amma shawarar da zan ba mutane sai su daure su yi wannan downloading na wannan browser ɗin tasu ta Pi. In ka shiga cikin Play Store za ka ga inda aka rubuta Pi browser, sai mutum ya yi downloading ɗin wannan Pi browser ɗin. So da ita ne mutum zai samu su selecting ɗinsa ya samu shiga cikin waɗanda za su yi verifying idan ba su yi ba, ko in ce za su yi KYC. So yanzu ga guri nan, idan ina so na ga status ɗina zan iya taɓa see status, idan kuma ba na so kawai shi kenan. To bari na taɓa nan gurin mu ga wajen see status ɗin nan, wanda za ku ga status ɗina gashi nan yana wannan na KYC wanda under review ne, gashi nan review in progress. To za su duba, za su wannan ɗina gashi nan here you can track your KYC application status. So yanzu tunda kun ga a cikin wannan nake a cikin browser nake, so yanzu bari na koma cikin ainihin Pi network ɗina, wato application ɗina na Pi. So kun ga daga nan gurin daman suka ce mun na je na yi KYC. So gashi nan na taɓa back. So gashi nan na dawo cikin ainihin wannan ɗina na shi wannan Pi network ɗin kamar yadda kuke gani. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo sai kuma wani lokaci. Sannan muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya yi mana liking, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.